Jama'a barkanmu da saduwa da ku a cikin wani labaran Leadership Hausa a yau Talata 10 ga watan Oktoban 2025, inda ni Rabi'u Ali Indabawa zan karanta kamar haka. Majalisar Wakilai ta kafa kwamitin da zai bincike kan harkokin Kirifto da POS a Nijeriya. Majalisar Wakilai ta kafa wani kwamiti na musamman da zai duba yadda ake amfani da kuɗaɗe a Kirifto ko POS, wanda ke shafar tattalin arziƙi da tsaro da harkokin kuɗi a Nijeriya. Kakakin majalisar Abbas Tajuddin ya ce an kafa kwamitin ne domin duba yadda ake yawaitar damfara da laifuka a yanar gizo da kuma amfani da kuɗi a intanet wajen aikata miyagun ayyuka. Ya ce duk da cewa kuɗin kirifto na iya taimakawa wajen haɓaka tattalin arziki, amma kuma yana barazana ta fuskar safarar kuɗaɗe na haram, ta'addanci da rashin tsari na doka. Saboda haka kwamitin zai tsara dokoki da za su daidaita harkar da kuma kare masu amfani da kuɗin. Shugaban kwamitin Olufemi Bamisele ya ce za su yi aiki tare da hukumomin gwamnati kamar Babban Bankin Najeriya CBN da EFCC da kuma Hukumar Tsaro ta Kuɗi SEC domin tabbatar da cewa an ci gaba da fasahar kuɗin da ba zai zama barazana ga tsaron ƙasa ba. Ya ƙara da cewa kwamitin zai gudanar da zaman jin ra'ayoyi daga masana da kuma masu ruwa da tsaki kafin gabatar da rahotonsa. To nan ne kuma muka kawo ƙarshen rahoton namu na leadership a wannan yammaci. Da ni Rabi'u Ali Indabawa na karanta. Jama'a mu kasance lafiya. Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.